kunna to bismillahir rahmanir rahim as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi sallim to kamar yanda Allah ya kaddara jiya mun samu hada Ameerul Zina bayan tsawon lokaci na samun ijabai so muna gode Allah diya Allah ya kaddara haduwar ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada babu wani abu da ake fara shi ranar Laraba sai Allah ya tabbatar da shi sai ga shi a ranar Laraba Ubangiji ya yayi muka haɗu domin abin da yasa nake faɗin haka so hudun na yin yunkuri na yi bukin na haduwa da shi abin jiya haduwar mu ta fasa abubuwa da yawa ya yi mun bayanin abin da ake zuwa a gaya masa ni kuma abin da ake zuwa a gaya min daban muka kuma san wanda yake zuwa ya gaya masa baki ɗaya ni kuma wanda yake zuwa ya gaya min wannan nasara ce babba saboda duk sanda aka ce masani ne ya ce ko me yake yi yana bari yana bukata ma amma abinda ake zuwa kuma ni a gaya min ya ce daban to Allah ya ce ke jiya baki da baki min wannan magana shi wannan babban nasara ce gare ni babban nasara ce gare shi babban nasara ce ga duk wanda ake sa masa damuwa game da wannan lamari lamari na biyu bayan wannan shine yi wa juna tajdidi da mubaya'a cikin wannan tafiya din domin ya fasa mun abubuwa da yawa da ban taba samun nutsuwa a musulunci na ma kamar shi kalmomin da ya gaya so alhamdulillah wani abin mamaki kamar yadda nake faɗa muku jiya shine alhamdulillah gaban waɗanda suka yi min rakiya Malam Muhammad Kaki su da shi Ammar waɗannan a gaban su lokacin da zamu sallama da shi yake jaddada mun cewa abubuwan da muka tattauna din ne shi za a isar wa masoya to sai ga shi cikin karama kun tambaye cewa a gaya tunda da ni ba ni da niyyar in ce wani abu na zai malam sai na faɗi sai na yi magana a duniya ban ga wani amma Allah da iko bisa karamar sa cewa isarwa da masoya wannan kin sai gashi ku zo kun yi tambaya to shari'a ana yi je ya mun bayani dalla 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 zan ga muku ba'ari wanda yake so a isar muku saboda hankali ya kwanta na farko abin da yasa aka ji shiru shine shi da kansa ya dauki gabaran amsawa kotu da kuma warware abinda Ibrahim sarki yake yi saboda duk zaman shari'ar da aka yi kusan na shekara ɗaya da ƙari da aka zo ranar da za a yanke hukunci shi alƙali Ibrahim yola bai bi ta kan duk abubuwan da aka tattauna a kotu ya yanke hukunci ko ya yi rubuce-rubucen har ma gazarsa ne bisa abinda saboda ba zai iya taba abubuwan da malam ne gabatar ba zai iya rubuta abubuwan da lauyoyin malam suka gabatar ba kuma zai iya rubuta ƙaryace-ƙaryacen da masu shaida ɓangaren maja suka kawo ba zai iya ba saboda in ya rubuta wannan to ya tabbatar da cewa na farko dai babu shari'ar kuma dukkan abubuwan da suka fatattaka suka ambata magana ce wadda take ta ƙarya saboda ka malam ya dauki gabare da kansa ya amsa daya bayan daya abubuwan da alƙali Ibrahim yola ya ambata ranar yanke shari'ar wannan na daya daga abin da yasa aka ji shi shi kuma a fil din an yi ba zuwa ake yi tsakanin lauyoyin wani da tsohon lauyoyin wani ba a'a shi appeal ana bin abubuwan da kotu ta baya ta yi ne to tunda kotu ta baya ta yi wani abu shi yasa malam din ya dauki gabaran abin da za a miƙa wa
shi alƙali wanda appeal yake gaban sa ya duba bangaren waccan kotu da ta wuce da kuma wannan kotun da aka kai aka dauka kara to ya ga ya min ya rubuta ya warware dukkan abubuwan da alƙali Ibrahim dole yayi rubutun da yayi ya kai shafi 600 to me ya jawo aka ji shiru shine su kotu su ne suka ce za su dauki tawainiyar fassara abinda malam yayi da Hausa amma sai an mai da shi da Turanci ne sannan kotu za ta iya ci gaba da tattauna masu magana da wannan shiru da aka ji wannan fassara ake yi ana cikin wannan fassara abinda yake ga mu cewa wannan sati da ya fita sun tabbatar masa ma sun gama fassara to wannan shiru da aka ji wannan shine dalilin da yasa aka ji shiru ya warware abinda alƙali Ibrahim Dole yayi sannan ya tura shi da harshen Hausa ne kotun ta nemi mata izini a fassara shi da Turanci wannan kwanakin fassarar so da magana ce ake ta magana shafi 600 to an ga abu ne wanda zai dauki lokaci to wannan shine dalilin da yasa aka ji shiru amma yana ce mun satin da ya wuce nan sun tabbatar masa da cewa an gama wannan fassara kalmar sa ta karshe shine bai taba samun kwanciyar hankali da nutsuwa kamar wannan lokaci ba da ya tabbatarwa da kotu da duniya ƙaryar kotun da ta gabata da ƙaryar waɗanda suka kai ƙara mai ya tabbatarwa da kansa gaskiyar abin da yake kai ta bai taba jin dadi kamar wannan lokaci ba saboda ka yanzu abin da ya rage in an gama fassara shine a ji kuma menene matsayar ita wannan kotu wadda aka dauka kara waɗannan game da cewa mutane sun ji shiru ko kila ana ta yin magana cewa ba to wannan ya mun bayani wannan shine dalilin abin da yasa aka ji shiru abin da ke nuna cewa daga yanzu zuwa satittika masu zuwa shine al'umma za ta fara jin me ake ciki game da wannan wannan bangaren kenan bangaren mu kuma shine ba a bari ba mu kuma muna yin abin da muke yi wanda ba halal bane mu ga wa duniya yawa muna yi kuma uwa uba da bai dace da mutane sun bi ake ciki ba kawai amma babban magana da ita ce kawai shawara muke ba wa dukkan wanda yake musulmi alfarmu maza Allah ya fara shirye-shiryen taron malam zuwa gidansa mu abin da muke ga duniya kenan dan mun san abubuwan da suke kasa ko ba daidai bane mu fadi sai dai mu bari abin da zai bayyana ya bayyana wanda daga shekaran jiya kafin haduwa ta da malam din zuwa jiya abubuwa da yawa sun kankama kawai dai a ci gaba da abin da ake na addu'a kar a fasa shine abin da muke roƙo amma magana ake yi ta lokaci yayi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na malam zai dawo ya ci gaba da abin da yake wannan ita ce magana to ban sani ba ko na da yanci kuma in saki shigar da wata magana wacce ba ta da tana da alaka ko ba ta da alaka dalili shine wajibi ne in isar da kalmar da malam Abdullahi zaman sa jiya mun warware wannan magana wanda ya fada ni ma na fadi na wannan bangare na ya tabbata 100% zaman sa a wannan wuri bai da alaka da wani abu da ya shafi maiki sallallahu alaihi wasallam dan an yi masa tayi har sau da yawa kalmar da ake bukata ya fada in ya ambace ta ko sakan 10 ne zai koma gidansa wajibi in sanar da duniya ta san wannan tunda mun tattauna da shi kuma amana ne tsakani na da shi kalmar ita ce wadda ta tsare shi duniya ta san me ya kokonce masoya su san menene ya kai malam wannan guri har ya kai ga wannan kwanaki rashin furta kalma kwaya ɗaya ko da ta sakan 10 ce an masa tayi an sake masa tayi an sake masa tayi cewa ya furta wannan kalma magana ta kare wacce kalma ce
yace qaribu ba shine ya kashe sayyidi aliyul hawwas ba indai ya faɗi wannan kalma shikenan zai kwana gidansa wannan kalma ita ce ta tsare shi ya tabbata tsawon wannan lokaci gwamnati ta cira hannunta qaribu shi yake ci gaba da wannan shari'a duk abubuwan da ake kashe ake kashewa na kudi qaribu yake kashewa kuma ya sa an wa mallam Duniya tai indai ya faɗi wannan kalma zai kwana a gidansa to wajibi duniya ta san cewa babu wani abin da ake ce masa shari'a babu wani batunci ga manzon Allah magana ce ta cewa qaribu ya kashe sayyidi aliyul hawwas kamar yanda mallam Duniya ya wa duniya bayani bisa sharuda har guda tara ko ya kawo shedu har guda tara to ana buƙatar ya warware wannan magana koda cikin kalma ɗaya ne ranar da ya furta wannan kalma insha Allah zai kwana gidansu to wajibi ne na isarwa da duniya wannan bayan da Allah kuma wajibi ne isarwa da duniya wannan saboda amana ce wanda muka tattauna tsakanina da shi yanzu mun san cewa ba magana yake akan shari'a ba cewa an yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam batunci magana ta bayyana duk abin da za a yi an yi shi ya kure kalmar yanzu da ake da bukata ya furta ita ce wannan shi kuma ya gaya musu kalma ce mai sauki ba sai an saka shi shi amma ci gaba da tsare shi zai furta cewa sai biya aliyul hawwasu ba qaribu ne ya kashe shi ba amma bisa wani sharadi shine qaribu ya warware masa wadancan shi wato hujjoji guda tara in qaribu ya warware wadancan hujjoji tara suka tabbata ƙarya ne mallam Duniya ce zai gaya wa duniya cewa qaribu ba shi ya kashe sayyidi Ali Hawasu ba kuma shi bai da bukatun ma aske shi a bar shi a wannan wurin amma zai sauke dalilin da yasa zai sauke wannan saboda ya hadu da Allah lafiya ƙarya tafi da nauyin wani shine dalilin da yasa in an warware masa wadancan abuwa guda tara zai warware ya kuma tsarkake da qaribu ba sai an sake shi ba shi ya yadda ya ci gaba da zama nan zai warware saboda ya hadu da ubangijin salafiya to wannan wajibi ne ya ci san wannan to kamar yanda na faɗa kuma ni akwai kasunan lawa wanda kamar yanda dake faɗa shekarun jahuwa da wasu faru na samu wanda suka same ni a dutsen muka zauna da bangarori da yawa bangare na farko ya shafi mallam din 100 bisa 100 na yadda yancin sa zai tabbata kuma na tabbatar musu matsayin da nake kai shi mallam Duniya yake kai inda za su je su same shi a yanzu nan da muke magana nace abinda zai yi nake zan ga musu nan shi zai faɗa musu mu ba mu da wata damuwa abinda ya dame mu yanzu ba ruwanmu da tsarki wurin jama'atin da tsarkakakku ne mu a wurin Allah da manzon sa to amma abinda muke so shine kar a ce a mu tashi mu tafi gida an sallame mu da sunan an mana alfarma a duk ƙaryace-ƙaryacen nan da aka yi a zo a zauna a tabbatar wa da duniya cewa mun zagi ma'aiki din a ilimci duniya ta gani mu abinda saka maganar wannan muqabala ta asali ta farko da duniya tana gani ta talabijin duniya tana ji a radio da gaggan malamai waɗanda suke so called neutral wanda za su zauna masana waɗanda suka yi ƙaryace-ƙaryace suka gungunce karatu su zo su kare wannan da hadisin manzon Allah da alqur'ani da hujjoji na ilimi mu waɗannan shine abin da muke da bukata ba ma bukatar wani abin da ya shafi alfarma saboda an mana tayyate ima an tare mu da tayyate yadda za a yi mallam din ya koma to ba ma san a yi kitso akan kwarkwata wannan ita ce magana ta biyu ko ta uku ta hudu ita ce a shekarun jan nayi sitting committee na lauyoyi wanda za su shigar min da ƙara wanda nayi wa duniya alƙawari na wajibin wajibi ne a raba gidan mallam kabara wajibi ne sai an raba gidan mallam kabar kuma wajibi ne sai an raba
filaye da littattafan da malan ka bare bare dukkan wanda yake dan sa ne da matan sa sai sun samu abin da yake hakkin su ne to nayi sitting committee lewoyi shekaran jiya yanzu wannan magana za fara kafin na yi ta watanni biyu zuwa uku duk wanda yake da haƙƙi daga yayan mala na tura musu wakilai cewa fa zan yi wannan abu na yau duniya alƙawari indai ina da rai sai an raba gidan malan kabar to amma su ne masaki dole sai da izinin su da yadda su dukkanin su sun amince sun bani 100% na ci gaba saboda wannan magana za ta fara babu dadewa so wannan ne sako da zaki sarwar da jama'a akwai dubbun su wanda ya kamata na rufe sai dai mutane su gan sha aikaci amma dai uwa uba shi ne Allah da yancin mu ya zo mutane su kwantar da hankalin su wannan shi ne da ya takeice ni a gaina wannan kamar ba ma alfarma ba ne abu ne wanda yake zama wajibi to amma waɗanda suke kusa da ni da ma waɗanda ba sa kusa suke bibiyar yadda lamura suka zo suka sauya ba gaira babu dalili ai za su iya zama shaida me yasa na ajiye amma kamar malam askiya shi shaida ne kuma ina zato wannan ba Allah malam Ibrahim jawul farannan ina zato ba da yakini amma dai ranar da na fara samo slot guda uku a gwamnatin tarayya randa ne maganar na samo kujeru guda na nemi alfarmar kujeru guda uku na kuma turo nace ni sabo ne ban san kowa a sabul kafi ba idan nace zan bawa mutane uku kujerun da na sani nemo alfarma a gwamnatin tarayya ban san wane ne dan halalin dan aka bashi kujera kafi za ta amfana da ita ba ban san wane ne ba dan halal ba saboda ka waɗanda suke cikin gida suka san kowa bangaren zuriyar malam ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya da kuma ɗan halal ɗin sa da suke kwana da tashi da su nace su haɗu su shawara su su kamar 10 ko 5 ko 20 su fitar da mutane uku su bani su tsarkake su tace mutane uku wannan in aka bashi kujera kafi za ta amfana wannan ma haka wannan ma haka nace su fitar su bani ina zato ban sani ba ko da kai akai taron a ofishin malam askiya ko ba kai amma dai haka na turo malam askiya yace a zo ofishin sa ai taro to bangaren da dan nace bangaren malam Ibrahim kulkulko su fitar da mutum ɗaya ko biyu ya je taron ya wakilce su malam Kamalu Limanko ya fitar mutum biyu gidan malam din su malam askiya su fitar da mutum biyu kaga an sami wakilci to sai ya zamto da aka je taron bangarori biyu baki ɗaya ba su zo ba to kaga ranan farko kenan ranan farko wanda kawai su haɗu su fitar ƴan halattun da ni ban sani ba in nace wani da wani da wani na haɗu su ban sanya suke da malam ba zan iya ba su kujerai ya zama ma cutar da tafiyar za'a yi amma ƴan ciki
had the once an agini balas put down the church of the malam. To say them azo aita ramma baji anyiba. To yazani by one nankuma, who consum could say gauss, I was who couldn't snap to buy a chewa mark tapir zoake a career tenders to one and diab to cuba. To yazani. I go on it to chimagana. A mother head aka dokuna. Lokacin da muka fito kowa na kaunar kowa ana tafiya da zuwa yau wani abu ake magana shi kansa case din damuna da yakinin babu shi amma an sassare kafa an yi kaza an yi kaza duk wani abu da aka je aka zauna aka shirya Abuja aka yi kaza sai a yi magana ana Kano a rushe shi to amma alhamdulillah kamar yadda nake faɗa ja haduwar da aka yi da malam an yi wa juna mubaya'a akan mutuwa akan tafiyar manzon Allah so da haka za a yi wannan ita ce magana insha Allah. Alhamdulillah. Okay, sai ka cira mu.